Ƙara ne ke tafi da kai. Allah gafarta malam mai rohanai. Ban da burin da ya wuce samu layan bata. Layan bata ne naga kasuwa kwana biyun nan ya dan ja. Ɗana, me sananka? Muna dan gyara abubuwa zama. Zabi da yana. Bukatar ka za ta biya. Za ka ba mu naira 20,000 yanzu a nan. Dan sauki ai malam. Allah gafarta malam ga 20 nan. Ga wannan layan bata ne garanti. Kana cijawa. Ka bata. Yanzu mai haka. Kana ina? Ba ka ne? Kai na kake? Ba ka gani? Kaga ya bace fa. Ba ka gani na? Na gai. Malam ba ka gani na? Kaga ya bace fa. Kai kana gani na? God have mercy upon us. Wala. Allah.